Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka wato Arab Hausa TV. Wanda ni Jamila zan gabatar muku shirin wato kungiyar kare haƙƙin ɗan adam suke taro, wanda ɗaya daga cikin kungiyar reshen Kano suka ɗau nauyin wannan taro a nan Rumfa College. Ba zan da cika ku da surutu ba, sai dai in ce muku kawai ku biyo ni domin mu sha kallon ku. Ina godiya Allah subhanahu wataala da ya kama wannan rana ce da muke yi biki na duniya wanda ake cire sa Human Rights Day. Wannan rana an kirkiro ta ne a ranar 10 ga watan Disamba 1948 shekara ta 1948 da muna nuna farin ciki da murnar mu akan abin da ke akwai. A sakamakon haka mu ya kamata mu zauna mu inganta wannan zama domin mu taimaka wa al'umma mu kuma yi tunanin abin da ya kamata mu yi. Muna ƙoƙarin ganin mun kyautata haƙƙoƙi guda 30 da United Nations ta tsara kuma aka sa shi a cikin tsarin mulkin mu na 1999 Constitution wanda aka mai gyara na wanda ya fara da section na 30. Sannan muna da manufofi a matsayin na Human Rights Network. Manufofin mu shine ƙoƙarin ganin an bi doka da oda, kokarin ganin hana fatauci na manya, hana fatauci na manya da ƙananan yara da cin zarafin su a cikin al'umma, kokarin ganin an hana cin zarafin ƙananan yara, kokarin samun dangantaka tsakaninmu da jami'an tsaro da masu rike da sarautar gargajiya, kokarin ganin mun inganta tarurruka don faɗakar da al'umma idan aka zuta a bisa haƙoƙin ɗan adam, kokarin ganin an samar da ayyukan yi ga matasa da kuma mata domin su dogara da kansu, kokarin ganin an sa faɗakarwa ga cikin al'umma hususan ɓangaren da ya shafi ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na waje. Ganin an shiga tsakiya da gano da jami'an tsaro don faɗakar da al'umma cewa ga aikin jami'an tsaro hususan yan uwa yan sanda wanda komai za ka ga yawanci ana cewa su ne to in akwai wata matsala da ta shafi wannan ku zo ku same mu za mu faɗakar da haka masu wanda sun ba mu wannan kofar daga goma duk agency sun yi cewa akwai matsaloli da kuke gani kuna da tambaya akan abin da suka yi to ku zo ku same mu kuma muna ja mu same su domin a nemi kuɗa insha Allah yana ɗaya daga cikin wannan mutum. Sannan za a yi mamakin ganin cewa ta ina aka shiga wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya reshe ne na Najeriya, akwai shi a ragowar ƙasashe bambanci suna kawai network Najeriya, akwai Ingila, akwai Amerika da sauransu. Ana shiga wannan kungiya daga kungiyoyi masu zaman kansu da kuma waɗanda suke fitattu a wani bangare da suke fice a kai kamar yan jaridu, likitoci da kuma injiniyoyi da sauransu. Mun raba wannan tafiya bangare 4 bari shi kamar da aka sani na ƙasa tana da bangarori 6 ba. Mun yi bangaren Kano Regional Zone da Bauchi da kuma Lagos da kuma Enugu. Ana samun shiga ta bangaren mu tun daga mataki na mazaɓa local government state har zuwa ƙasa, ko kuma ka shiga website din akwai www.hrn-nig.org duk ma da muke za ka gani abu ma abu ɗaya ke. Sannan akwai kuma yanayin yadda muka zauna muka sa kan mu doka, mun kuma ci nasarori da dama akan abubuwan da muke tafiya. Sannan muna ba da tabbaci don a sani irin nasarorin da muka samu shine kamar haka kaɗan daga cikinsu. Mun samu nasara ta ganin cewa daga shekarar da ta fara ta Janairu wannan zuwa ƙarshen da muke ciki, mun samu nasarar gani an bi wato matsaloli da ake na cin zarafi da aka fi sani da SGBV wato gender based violence tun daga mataki na divisional officer zuwa prosecution, tun da yawancin cikinmu lauyoyi ne muka bi wannan muke sai. Sannan muna amfani kuma da wajen yanayin sasanci wanda shi ne ɗaya daga cikin abin da yake a gabanmu. Wannan sasanci muna amfani da shi a hakan da yasa muka sasanta sama da mutum 5,237 a wannan ƙasa ta a ɓangarori daban-daban hususan wanda ya shafi tsakanin miji da mata, makoci da makoci ko makoci da sauransu. Sannan mun samu nasara guda 218 matsaloli da muke ƙoƙarin sasanta tsakanin masu kasuwanci da yaran gidansu. Sannan mun samu sasanci da muka sasanta mutum 1,215 a ƙasar nan tun daga mataki na ma'aikata na local government, state government da federal government shi ma muka shiga domin mu nemi sasanci a ciki. So za a yi mamakin yadda muke gudanar da activities ɗin wa ƙasar nan baki ɗaya tun daga mataki na local government, mataki na ward har zuwa sama. Misali a nan jihar Kano muna da ƙarin komai 44, muna da wakilai mutum 36 da 7 a kowace ƙaramar hukuma, haka muke a sabuwar ƙasa.
to muna kokarin gabatar da wannan abu a da sani mu non profit making organization ne kungiya ce da ba ta kasuwanci mun haɗu ne don mu taimaka a kan ta inda kuma ke samun kuɗin shiga ta mu a junanmu da muke kawo mu aiwatar da abin da ya kamata mu aiwatar domin mun sa a zuciyar mu al'umma za mu taimaka daga ƙarshe ba ma karɓar kwamfawo daga hannun wani ɗan kasuwa a jihar Kano da yake ɗaukar ɗoriyar mu ba ma karɓar kwamfawo daga wajen ƙungiya da take a jihar Kano ko a ƙasa da take ɗaukar ɗoriyar mu ba ma karɓar kwamfawo daga wata ƙungiya ta waje so muke numa mu koya wa kanmu yadda duk addinan da suka ce ba haɗu mu taimaka wa kanmu da kanmu don mu samu nasarar da muke sannan muna yin godiya da ƙarshe ta musamman ga AIG wato Assistant Inspector General of Police AS Bello yadda yake ba mu haɗin kai wani matsala ta zo mu shiga zuciya sannan muna neman ƙarin godiyar mu ta musamman ga CPSS Duko yadda yake ba mu gudunmawa cikakkiya tun daga mataki na outpost har zuwa ainihin state kwata in akwai matsala za mu je mu zauna a kuma magance wannan matsala nan take sannan ma muna godiya ga bangaren da ya shafi military wanda su ma suna ba mu wannan haɗin kai a duk sanda abu ya faru mukan tafi a wajen military police inda su ma mukan zauna mu kawai da matsalar ogan gidan ma mai sani sannan muna godiya ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Baharo da ko sarakuna da suke wannan yanki namu na jihar Kano sannan muna godiya da bangarorin da suke ba mu haɗin kai musamman yan jaridu yadda suke ba mu haɗin kai da kuma gidan gyara hali inda duk sanda muke da matsala muka je wurin su suna ba mu dama mu shiga mu gano mu ɗauko dam a dogarin ganin yadda za a kawar da matsala muna nuna wannan godiya ta mu sosai sannan kuma muna godiya ga ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano da kuma ta ungogoyi da suke shiga a bamu kayan nani domin su kawo mana duk matsalolin da yake da akwai sannan muna godiya ga lauyoyi masu zaman kansu wanda suke ba mu canbasu da mutanensu wanda muke haɗuwa muke aiwatar da abubuwan da yake da akwai a wannan jihar tamu da ƙasa ma baki ɗaya daga ƙarshe muna godiya ga subhanahu wataala sannan ina kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasance sojoji ko kuma a jami'an tsaro da suke jewa don kokarin kare al'umma a cikin wannan abu da ake hali a wannan ƙasa ta hususan arewacin Najeriya to magana ta Allah inda ka yadda wasa sun ga abin da muka gani mu a matsayin na human rights mu muka tashi tsaye muka ringa yawo a jihohin arewa muka haɗa ɗan da wasa saboda ba abin a kai bane jami'an tsaro mutum ne shi ma bai sa kaya ba zai yi kuma a haɗa ciwo mutunci ba mun tar da abin da aka yi na ciwo jami'an tsaro mutunci a yadda wasa kuma muna jan hankali da kuma shugaban ƙasa da duk wanda ya tafi aiki national assignment ya kasance ya rasa ransa to ya zama wajibi ba wai ra'ayi ba wajibi ba wai ra'ayi ba wajibi ba wai ra'ayi ba a kula da danginsa da yarsa da kuma a bashi haƙoƙin da ya kamata a bashi daga ce ina yi wa fatan kai ina yi wa federal republic fatan kai ina yi wa jihar Kano fatan kai ina yi wa shari'a fatan kai a kamar yadda na yi jawabi cewa wannan rana muhimmiya ce kuma mu ɗan jarida muna alfahari da wannan human rights network wato ita wannan ƙungiyar game da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama saboda irin gudunmuwar da take bayarwa da suka kafin zanen wani ya kira da ce wai ya ji akwai wasu a ina ne amma ya yi kamar ta haruna a gita makarni na to ka zaɓa ka masa wacce ka ta tafi wanda ya nuna cewa amma ayyukanta yana isa cikin inda ya isa da taimakon abokan aikin mu da kullum ba da ba rana suke aiki da haruna a yagi da kuma dukkanin shugabanni da yayan wannan kungiya kuma kamar yadda aka faɗa abu ne sa muka yi jawabi da da safe da turanci saboda abu ne na duniya baki ɗaya ga kuma abu ne na ƙasa a nan Najeriya harshen turanci shine harshe na hukuma wanda ake amfani da shi kuma mun yi godiya ga jami'an tsaro da ƙungiyar kwadago da gwamnatin jihar Kano da dukkanin ɗayan jami'in gudunmuwar da suke bayarwa muka kuma ni ba kokon bara cewa ya kamata in Allah ya hore gwamnati taimaka wannan ƙungiya da guri da za a yi katafayen sakatariya ko ma a gina musu a basu abin hawa saboda aikin jari kuma yana buƙatar taimako kamar yadda shugaba ya faɗa cewa a karo ake yi daga aljihu na yan ƙungiya ake ɗaukar nauyin dukkan ayyukan da ake yi kuma mun san gwamnati da sauran hukumomi suna ba da haɗin kai to amma
wannan aiki ne na kullum aka shigo ta wannan fuska a wani ta shigo aikin zai ƙara yin armashi. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Alhaji Inuwa Ahmed MMI. Ni ne shugaban gidan talabijin na Arab Hausa TV da yake zaune a nan Kano. Kuma mun zo taro ne na Human Right yau ne ranar Human Right na duniya, ma'ana 'yancin ɗan adam. So mun zo mun yi taro a nan Rumfa Kwaleji, kuma ga al'umma sun taru ƙungiyoyi 368 muka haɗu a nan gurin duka na Human Right ne. Amfanin Human Right shine kare haƙƙin ɗan adam, kuma aiki ne na addini domin Allah ne ya ce a kare haƙƙin ɗan adam. To shi yasa muka kafa wannan ƙungiyoyi, kuma kusan kowace ƙungiya tana da reshe a duniya baki ɗaya. To yau shine muka zo yin wannan taro da nuna goyon baya. Na duk shekara muna irin wannan taro na nuna goyon baya ga wannan rana na wannan ƙungiya. Da haka shine muka zo muka yi wannan taro, kuma gashi na an fita ana tattaki, abun sha'awa, mutane suna gani, domin tattakin yana da amfani ne wajen ɗauko hankalin mutane su ma su zo su haɗe da mu, kowa ya bada gudunmawa akan harkar da ta shafi human right. Human right addini ne, wasu sukan danganta shi cewa menene amma shirme ne, aiki ne na addini. Ka ɗauke dutse akan titi ma aikin human right ne. Masha Allah. Wannan shine abin da muka zo ya yau. Masha Allah, tabarakallah. Wato a wannan taron meye wanda ya ja hankalinka a cikin taron nan, wanda kaga ya burge ka, kuma akan nasarorin da aka samu a wannan taro? Abin da ya burge ni a wannan taron na yau, kowane shekara al'umma suna karuwa. Da haka sakon da muke isarwa mutane suna gamsuwa da shi, suna fahimta, suna ƙara shigowa. Yanzu muna sa rai ƙungiya 368 mewa shekara mai zuwa za a kai ƙungiya 1000. Da haka kusan kowa zai zama dan ƙungiyar human right. Masha Allah, muna godiya labe. Kuma shugabanmu na Kano shi kabara, Allah saka masa da alheri, abin da yake Allah ya biya shi. Amin amin, muna godiya, Allah saka da alheri. To na gode madalla. Sunana Kwamar Ismail Amai mai zare, tsohon shugaban kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma manajan labarai a gidan rediyo Kano, sannan maji daɗin sarkin shanu na Kano. Alaƙa ta da wannan kungiya, kin san cewa mu 'yan gwagwarmayar wato ayyukan kwadago ne da tabbatar da gaskiya da riƙon amana. To wannan tunda kungiya ce da ke fafutukar tabbatar da kare haƙƙin bil'adama, to mun same ta a matsayin abokiyar aiki ce kenan, kuma duk shekara sukan gayyace ni a wannan matsayi in zo in dan faɗi abin da Allah ya sauwaƙe, wanda in Allah da zai taimaka wa tafiyar. Masha Allah. Kuma wani irin ci gaba kuka ga an samu a cikin wannan kungiya a tsawonta na wata shekara 5 a cikin ƙasar Najeriya? Wato an samu nasarori, saboda ta yi nasarar ta zama ita ce babbar inuwar kungiyoyi na wato yaƙi da take haƙƙin bil'adama, domin tana tare yanzu da ƙungiyoyi sun fi guda 360, kuma ta yi nasarar sasantawa da sulhunta wasu rashin fahimta da suka haɗar da na aure, na mallaka, na haƙƙi da makamantarsu. To kuma wani kudiri kuke da shi a nan gaba wanda za a yi akan wannan? Wato kudirin shine za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai, kuma muna fata gwamnati za ta ƙara agaza musu da ɗan abin hawa da matsuguni da za su yi ofisoshinsu, saboda su ƙara samun himma ta yin wannan aiki. To muna godiya ranka da. Godiya, Allah ya taimaka. To sunana Comrade Kabiru Ado Minjibir, shugaban kungiyar kwadago reshen jihar Kano. Masha Allah, kana tare da Arab Hausa TV. To alhamdulillahi na zo a madadin dukkan ma'aikata da 'yan fansho na jihar Kano a matsayina na shugabansu, domin mu taya 'yan uwa shugabanni na ita wannan kungiya murnar wannan rana ta 'yancin dan adam. Hakika shugabanni na wannan kungiya sun taka rawar gani kwarai da gaske, musamman a jihar Kano da kuma Najeriya baki daya, wajen nema wa 'yan adam haƙƙinsu, musamman wanda aka zalunta. To kasancewar aikinmu yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da su, domin mu ma kamar yadda doka ta kwadago ta tanadar mana, muna yin duk iyayenmu ne mu ga cewar duk ma'aikaci da ɗan fansho da aka danne wa haƙƙi mun bi hanyoyin doka an kwato masa. To su kuma sun hada da al'umma gabaki daya, kuma wani abin da ya shafi ma'aikata sukan turo mana mu yi iyayenmu
domin kwato wa ma'aikata hakkinsu. Saboda haka muna taya su murna da dukkan al'umma, kuma muna fata za su ci gaba da jajircewa akan ayyukan da suke yi na alkhairi, domin wannan aiki ne na taimako, kuma muna fata kada su gajiya. Muna kuma taya su murna a madadin dukkan ma'aikata na jihar Kano. Masha Allah. To kuma a cikin wannan taron da aka samu yanzu a cikin wannan kungiya shekarar ta 5 a cikin Kano, wanne irin nasarori kaga an samu da ci gaba? To na farko dai nasara da aka samu daga ganin yadda taron ya cika, kin san cewar babban nasara ce, domin jama'a ko ba komai sun samu wayewa, sun san in an danne musu hakkinsu ga inda za su je su kai kuka a kuma bi musu hakkinsu. Sannan muna sanar da cewar ita wannan kungiya tana da rassa a duk faɗin Najeriya da kuma ƙananan hukumomi da suke jihar Kano. So wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce, kuma muna jin su ta kafafen yada labarai irin aikace-aikacen da suke gudanarwa wanda suke taimakawa al'umma gabaki ɗaya. Sunana Zainab Shehu Kabin Dangi, Investigation Officer Human Rights Network. To kin ga tunda kika kira Investigation Officer kenan kina bincike da abubuwa, kin san wasu abubuwan da zamu iya tambaya, muna neman amsa. Insha Allah. To kamar a cikin irin binciken da kike yi a human rights shekarun nan da aka kai har shekara 5, wa'anne irin abubuwa kika gani wanda suka tada miki hankali ko kuma aka samu ci gaba a kansu? Tun dai da Allah ya sa na shiga cikin wannan aiki ban taɓa samun wani ƙalubale ba, kuma alhamdulillahi muna samun irin wannan kasa-kasan, musamman kwanaki da iyaye suka dinga ɗaure 'ya'yansu. Mun je mun dinga bincike ta ƙarƙashin ƙasa, har Allah ya sa muka gane da ina ne ake ɗaura waɗannan yara, wanda muka je aka ɗauki yaran masu taɓin ƙwaƙwalwa yanzu suna shan magani a psychiatric da wanau. To duk irin wannan abubuwan. Wato kuna samun nasarori da a binciken naku in kun? Duk muna samun nasarori, kuma su ma 'yan sanda suna ba mu gudunmawa, domin idan mai ƙara ya kai musu, idan sun ga ba irin kesinsu ba ne, ya kasance an kai lokacin da yanzu jami'an tsaro ke cewa da Allahumma bayat ku zo ku shiga. Wannan nasarar mun same ta tsakanin mutum daga su har IG, ba mu da shabaki da kowa. Masha Allah, tabarakallah. To muna miki godiya kwarai. To madalla, insha Allah. Daga ƙarshe ina ba iyayen yaran shawara. Akwai iyayen yaran da suke yi ma yaran su irin kamar yadda mata irin suke fitar gawun suke ya matse su, da su daina sawa kwalli jambaki dan wannan kwalli jambaki Aisha da kwalliyar nan ta makeup da suke yi, domin yana contributor ana ma 'ya'yan su bayani. Why? Because ko ke kika ga yaran sai ki ji kina son su saboda sun yi shigan manya, to irin wannan sai su attracting namiji, shi kuma wani mai sha'awa ne sai ya kasa danna sha'awar, to sai ki ga a karshe ya bata naira 10 naira 20, ta je ta kai gida, gobe ma sai inda ta ce lokacin an so 20 yayi, to ita daga nan sai a maida ta 20 din, sai ki ji labari ya canza. Khadija Isa Abubakar, ce training coordinator da kungiya. Kamar muna ba da training wanda sana'o'i ana kokoya mutane haka, to gaskiya muna ba da majmu'at da yawa na training masu zaman kansu bangare kala-kala sana'o'i. To kuma wanne irin abubuwa kuka samu na nasarori na taimakon mata wanda ya shafi bangaren mata, haƙƙinsu na mata? Alhamdulillah an samu ci gaba da yawa, saboda wasu ba sa iya zuwa kai tsaye police station ko su je kotu, amma kai tsaye za su zo wurin mutum da za su ji kamar suna gida ne, musamman ga mata masu zuwa zancen aure, fyaɗe da na yara. Wasu ba sa iya faɗa, suna jin tsoron su faɗa su bayyana, suna jin kunya, to a wurin mu za su sake su yi magana, kuma ana bibiyan abun har a ga an kwatan musu haƙƙinsu. Masha Allah. To muna miki godiya kwarai da gaske Hajiya. Madalla, na gode. Muna tare da Kamarat AA, wato darakta a cikin wannan kungiya ta human right. Tambayar mu ta farko ita ce, a wacce shekara aka assasa wannan majalisa a Nigeria? To ba za a ce a Najeriya yau shekara 5 kenan da assasa shi, amma kamar da yake da akwai a duniya gaba daya an assasa shi tun 1948 ne, domin an kirkiro an sakokin dan adam guda 30 wanda duk duniya su za a kalla
ita kuma Najeriya ta daunata ta sa shi a cikin Federal Constitution na Federal Republic of Nigeria a chapter ta 4 sashi na 33 zuwa na 46 domin a girmama haƙƙin ɗan adam. To amma mu a matsayin mu na Human Rights Network branch ne na duniya, to mu kuma yau shekara 5 kenan da kafuwa a ƙasar nan insha Allah. Masha Allah, to a cikin wannan shekara 5 in wani irin nasarori kuka samu? Kamar inda na faranta a baya na mun samu nasarori da dama wurin sasanci, wurin ɗaukan matsala har sai an je kotu, wurin yadda za a ji a kawar da matsalolin. Mun yi abubuwa da dama wanda kamar da na karanta a jawabi na za a ji saboda yanayin lokaci. Kuke so ku cimma a duk gaba ɗaya al'amuran? Abin da muke so mu cimma shine al'umma su san cewa menene haƙƙin ɗan adam, ka san haƙƙin kanka da kanka kafin ma ka tafi nema wani haƙƙinsa.